Mecece kwamfuta? Kwamfuta wata na'ura ce wadda take amfani da wutar lantarki wajen karɓar bayanai, juya bayanai, tattara bayanai da kuma fitar da bayanai bisa umarni. Duk wani abu da kwamfuta take yi ana ba ta umarni ne ta yi. Kun fahimta? So kamar yacce na gaya muku kwamfuta na'ura ce wadda take amfani da wutar lantarki. In aka ce wutar lantarki ana nufin irin su wutan NEPA haka, irin su solar, irin su battery, irin su waye dai haka da sauransu. Kun fahimta? So tana ansar bayanai kamar ka saka mata wani abu, tana juya bayanai kamar ta yi lissafi da dai sauransu haka. Kun fahimta? Kana kuma tana fitar da bayanai. Okay, so hakan ne ya kawo mu wajen input, output, process. Okay, so menene input? Input tana magana ne akan shigar da bayanai. Kun fahimta? Kamar a jikin keyboard ɗinka haka ka rubuta sunanka, so ka shigar da bayanai, ko kuma ka jona flash drive sai ka kwashi irin files haka kamar memory, sai ka kwashi irin fina-finai, waƙoƙi, hotuna da dai sauransu haka. Kun fahimta? So in ka jona ka ɗora ma kwamfuta ka wannan abubuwan, so shine ka yi input kenan, ka shigar mata da bayanai. Kun fahimta? Duk wani abu da ka tura ma kwamfuta ka, so wannan abin shi ake nufi da input. Ko a jikin keyboard ɗinka ka rubuta wani abu haka, so wannan duk shine input. So menene process? A yayin da ka zuba ma kwamfuta ka files ko ka rubuta sunanka haka, so ta yaya kwamfuta take gane cewa ka danna kalma, kamar ka danna kalmar A haka ko B ko C haka? So wannan shi ake nufi da process. A jikin keyboard ɗinka in duk abin da ka taɓa haka, so kwamfuta za ta lissafa, za ta san cewa ga abin da ka taɓa. So in ka tura files, kwamfuta za ta lissafa, za ta san inda ka aje wannan files ɗin. Kun fahimta? Idan kai double click kamar ka danna sau biyu akan files ɗin, ko ka danna sau ɗaya haka file ɗin na ya buɗe, kamar waƙa ce ko kuma fim haka, in kana so ka buɗe shi, kaga za ka danna sau biyu ko ka danna sau ɗaya haka, so zai buɗe maka. So yayin da ya buɗe, so kwamfuta ce take calculating, kun fahimta, take lissafawa da gano cewa wane irin file ne ka buɗe, bidiyo ne ka buɗe, mp3 ne wato music ko audio ko dai wani abu. So duk wannan shi ake kira da process. Kun fahimta? Za ta calcula. Kamar kai ne yanzu wani yana faɗa maka wani irin labari haka, sai ya tambaye ka, kaga dole sai kai tunani. Kun fahimta? So wannan shi ake nufi da process. So kana tunani ka san wani irin labari ne ya faɗa maka haka. So shi kuma labarin da ya faɗa maka, kaga ai ya shiga cikin ƙwaƙwalwarka. So wannan labarin ka ɗauke shi a matsayin input, an shigar maka da shi kenan ko a cikin ƙwaƙwalwarka, ko wani ya baka wani labari game da wani abu. So wannan labarin kaga ai direct cikin kanka yake zuwa cikin ƙwaƙwalwarka. So ƙwaƙwalwarka kuma sai ta rinƙa process, tana aje wannan labarin, za ta san lokacin da aka baka wannan labarin, yaushe aka baka shi, waye dai haka da sauransu. Kun fahimta? So wannan shi ake nufi da process. Kun fahimta? So akwai abin da ake nufi da output. So output shine kuma abin da kake gani. Idan misali ka danna A a jikin keyboard ɗinka, za ka ga A ta fito. So wannan shine output. Kamar a labari, in misali wani ya baka labari, so kai ma sai ka je ka ba wani labari, so ka fitar da labarin kenan. Kun fahimta? So kamar ka fitar da abin da aka gaya maka haka da sauransu. So kamar ka ɗauko calculator ne, sai ka danna 2 + 2. So wannan ka yi input kenan, ka shigar mata da bayanai. So ta yaya kwamfuta za ta yi calculating ɗin wannan 2 + 2 ɗin idan ka danna equal to haka? Ta yaya kwamfuta za ta yi calculating ta gano cewa 2 + 2 = 4? Ta yaya za ta gane? Kun ga wannan sai ta yi tunani kenan, ko sai ta yi lissafi, za ta gane cewa okay, 2 + 2 = 4. So 4 ɗin da za ta baka ta fito maka da shi a jikin screen ɗin. Screen shine abin da kake gani haka. Kun fahimta? So inda za ta baka 4, wannan shi ake nufi da output. Kun fahimta? Okay, so kamar yacce na gaya maku, kwamfuta na'ura ce wadda take amfani da wutar lantarki, irin su NEPA, kamar wutar NEPA haka, kamar battery, kamar solar. Take ansar bayanai, take juya bayanai, take tattara bayanai, take fitar da bayanai bisa umarni. Kun fahimta? So kwamfuta tana understanding ɗin 0 and 1 ne kaɗai, wato binary. Duk wani abu da za ka rubuta a jikin kwamfutar ka, ko wani abu da za ka tura mata, ita kwamfuta tana kallon shi ne a matsayin 0 and 1. So kai kuma ba za ka iya karɓa wannan 0 and 1 ɗin ba. So zuwa gaba kaɗan za mu yi maku bayani yacce abubuwan suke tafiya. So for now wannan abun ne ya kamata ka fara sani game da kwamfuta. Okay? So Allah ya taimaka.